danna subscribe domin samun ayyukanmu cikin sauƙi. Annabi kai ne muradin zuciya sayyidi, labbaika sahibul judi khatimul anbiya. Annabi kai ne muradin zuciya sayyidi, labbaika sahibul judi khatimul anbiya. Annabi kai ne muradin zuciya sayyidi, labbaika sahibul judi khatimul anbiya. Kai za na sa a farkon baiti gurin haziki, ka bani iko in yo masa baiti ga masu ki, in yo yabo gun Muhammadu khatimul anbiya. Annabi kai ne muradin zuciya sayyidi, labbaika sahibul judi khatimul anbiya. Ko salati ilahi wanda ba adadi, ga hadi ila siratika wanda ke madadi, hasken ka wanda ka fifita mara adadi, hada sahabbai da alibaiti baki daya. Annabi kai ne muradin zuciya sayyidi, labbaika sahibul judi khatimul anbiya. Cikin salatin ka sa auliya suna ji da kai, shehu tijani lallai auliya baya kai, barhama abdalla zaki ne gurin kasu da kai, da abul kutuyi maulana rawanin auliya. Annabi kai ne muradin zuciya sayyidi, labbaika sahibul judi khatimul anbiya. Assalamu alaika manzo na hakiru ke sallama, ƙaunar ka dai kawai na rike ta ishan hidima, fata ka amshi duka yabo na adam fatima, sai ka yayin hijabi dan isar kanziya. Annabi kai ne muradin zuciya sayyidi, labbaika sahibul judi khatimul anbiya. Wallahi komai yana begen ka ya Mustafa, ruwa da bishiya har da wuta suna son kafa, ni ma ka yarje in dinga yabo in dan rarrafa, in zan kamar a tauraro ni nake tafiya. Annabi kai ne muradin zuciya sayyidi, labbaika sahibul judi khatimul anbiya. Annabi kai ne muradin zuciya sayyidi, labbaika sahibul judi khatimul anbiya. Me kafatan sabu duka suna ta san shugaba, Abubakar Umari Usman ba zan bar ku ba, mu je ga sayyidina Ali na mu ji ja gaba, wanda yake ku lallai ya zamo tinkiya.